da muka ji za mu bi Fatima, kai jiki da zuciya wanne ne ba mu bata ba. Ya ka ji Fatima, ya ka ji za ka bi Fatima, kai jiki da zuciya wanne ne ba ka bata ba. A cikin rigar ka Allah ni ma bana an guda, hisabi ne zan mu bayi akan abin da suke fida. Bana aran sufar kuma ka bana aran abin fada, idan na fada su bi ko da ba su yarda da kai ba. Mai yalanta ne mai yaramta Fatima, mai wannan tambayar ba soyayyar ma zai ba. Me aka bata ne menene ba bata ba, kai ma mai jin hakan to ba soyayyar za kai ba. To ya ka zo mu je ka daina wannan gwaje-gwaje, kai dai ka bu Fatima ba sai ka nemi ka santa ba. Kawai ka bu Fatima, ka so Fatima, kawai ka bi ta ka sallama, ba abin da bai zama nata ba. Menene bara su ba, menene ba su ba. Yadda na tina da ku ya bana amsar za ku tuna da ni, a cikin shafafun ku umma ku sa shafi ya batar da ni. Jama'a su ji ni su ganna amma ni kuma na ji babu ni, abinda nake bukata umma na girma zuciya, kuma na girma tafiyar ba sai na nema sannu ba. Sai na zama zuciyata za ta tuna da mu karama, ta ya gangari jikina a lokacin ba ta suma. Shi kuma rai me zai yi banda ya sallama, ba wake ba kowai ya mai san ki ya fi shi ya girmama. Kai in ka kyautata zance na lallai kyawun daga gunka ne, in ka muna na manufa ta shi mamunin daga gunka ne. Du mai aikata daidai ko laifi wallahi yana sane, ni fa wannan sakon ba kirkirar sanai da na bugo shi ba. Daga Fatima ne zuwa Fatima, bawa da tafakkuri masa iya bayyana kashi ba. Ilimi na takarda baya iya shiga gonar arfa, domin ita gaibu ce amma ba gaibun babu ba. Da muka ji Fatima, da muka ji za mu bi Fatima, da jiki da zuciya ne babu bata ba. A wajibcin soyayyar Zara mu dinga tafakkuri, a kususiyar mukamin ta mako mu dinga tadabburi. Karmi wasa da shanin ta Allah baya usuri, kayan da ka dauka ka lura malan kar da kayo bari, ka dinga tazakkuri lamarin matar Ali. Waya har ta kuwa rigar ta ce, mamakin masu boye girman kadarin mamar baba,
a makarantar da kai ko ba a nuna maka isar ta ba, kai ka san ta isa ko da ba a nuna karbi ta ba. Ba addini ga duk wanda bai ji yana san umma ba. Ka ji Fatima, ya Fatima ta. Mu bar batun ma dubai mu yi wa kanmu da kanmu ta mai rusi. Gabbai ko zuciya wanne ne zai wa wanne wa'azi, ko harshen da ya saba roƙon rabuwar lazi. Mu roƙa da zuciya mu ga Allah bai ba mu ba. Allah mun tuba kai mana afuwa domin alfarmar Fatima. Da muka ji Fatima, da muka ji za mu Fatima, da rike da zuciya.